Assalamu alaikum ‘yan uwa, kamar yadda na yi muku alƙawari zan koya muku yadda za ku ɗauki link a ƙasan description, za ku yi copy ɗinsa, za ku shiga YouTube ɗinku ne. Idan kuka je YouTube, mun ga mun shigo YouTube ɗinmu, to za mu sa channel ɗin ne kamar dai haka. In kuka zo kan channel ɗin tawa kamar haka, wannan ita ce channel ɗita. Wanda ya yi subscribe bai ce maka ya danna ya mun subscribe, gashi nan sai ka danna nan wajen. Da ka danna, wannan shi ne link ɗin, wannan shi ne ana, to kawai sai ka zo inda aka sa share ɗin nan sai ka danna. Da ka danna sai ka danna copy, da kai copy sai ka je browser ɗinka kamar Chrome haka. In ka je Chrome sai ka yi pasting ɗin link ɗin. In ka yi pasting sai ka yi searching. Idan ka yi searching za ka ga YouTube ɗin ta bayyana. Kamar haka, kun ga YouTube ɗina ya bayyana a nan. To amma da yake ma na sa shi a desktop ne, shi yasa ya fito a haka. Bayan na cire shi daga desktop. Yauwa, to zai zo muku kuma a haka ne. Kana zuwa sai ka danna nan, nan kan nan kana dannawa. Zai ka haka nan sai ka yi copy. Sai ka danna gashi nan, in ka danne kan zai nuna ma copy link text. Za ka yi copy ko ka yi copy address, sai ka yi copy address. Idan ka yi copy, in ka je Trust Wallet ɗin kamar haka. In ka je Trust Wallet ɗin kamar haka, sai ka zo nan dab browser ɗin sai ka yi pasting. Sai ka je go to the site, nan za ka danna, kar ka je back to YouTube sai ka danna. To kun ga zai kawo ku wajen, to shikenan ba wahala sai ka yi register. Na gode, duk wanda bai mun subscribe ba ya taimaka ya danna.